Ina kwana. Ai ranki daɗe, ai kurma ne. Na ya fara. Gimbiya tana gaishe ka. Ranki daɗe, na kwana. Kurma ya tsinci da mai akala. To amma shin tuntuwar za ta yi tasiri ko kuwa mai rabon shan duka ne baya jin kwabo sai ya sha. Magajin sarki. Magajin sarki. A ƙasan nan mu muke farantawa, mu muke bakantawa. Magajin sarki ne zai kashe Abbas. Ina jin daɗi idan Yarima yana aikata irin haka. Shi zai nuna cewar zai iya riƙe ƙasar nan. Saboda me zaka aika aje a kashe shi? Sun kulla kutun gwirar dasa bara gurbi a gidan sarki. Magajin sarki. Magajin sarki kamannin sarki, magajin sarki ɗabi'un sarki. Magajin sarki halari ya taso diyan na kallo iyaye kallo. Magajin sarki diyan na madaukin fansa. Magajin sarki kai halari ya taso mutane kallo. Dai na dogon kallo ruwa zai sako. Inuwar safa na sashin tana da dogon zango. Ita kan rana ta fito take da ɗan fifiko. Ya batun da musashin tana da sabon kiwo. Hakan dariyan na wuya da sarki. A ciki kaga maza wuyan su yayi kauri. Hakan dariyan na magajin sarki. Magajin sarki. A kama kowace ɗaya daga cikinsu, ai mata bulala biyu, sannan a fasa tuluna. Sakayya sai lillahi. Magajin sarki. Shirin kamfanin iStudios Multimedia Limited bisa shiryawar Rabiu Zakin da kuma Abubakar Bashir mai shadda. Ina fata ka koyi yadda ake shirya makirci irin na sha'anin mulki. Zan iya karɓan kowane umarni daga gare ki, amma banda na hana sare kansa. Har shi. Babu wani mahaluki da zan ragawa. Ba na tunanin ƙara rayuwa a bayan yau ɗin nan. Wai me yake faruwa ne? Idan aka faɗa maka labarin abin da yake faruwa, kai kanka sai ka ɗimoci. Labari Sani Sabo Karko. Tsarawa Nazir Adam Salihi da Nasiru Gongozo. Mataimakan darakta Nura Mustapha Waye da Ahmad Amaryawa. Magajin sarki. Darakta Kamal S. Alkali. Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da rike hannu kuna musabaha da shi? Kai za mu musabaha ba, shi ba musulmi bane. Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba. Kai ba kai ka sake ni ragowar hannun in ya so kai kuma ka dauki ragowar. Magajin sarki.